Yanzu fa yaudara a wurin mata ba komai bane. Dan mace ta yaudare ka, ita gani take ta burge. Wato abokina, ka daina damun kanka saboda mace ta yaudare ka, ko kuma ka ce kana son ta, ta ce maka a'a. Kar ka jawo shi abokina. Kamar yadda na faɗa a last video na, sai kana da abin duniya mata za su soka. Mata ba sa so tsakani da Allah yanzu. Mata da yawa sun biyo ni DM ɗina, wasu suna cewa ba haka abin yake ba, abin da na faɗa san ba haka bane. Maganar gaskiya ita ce, duk macen da kaga ta makale ma wai da sunan soyayya, ƙarya take. Akwai abin da take amfana a wurinka, kuma da zarar wannan abin da take amfana ya ƙare, za ka neme ta ka rasa. Don haka abokina, idan mace ta yaudare ka ko kuma ta ki amincewa da soyayyarka, kawai ka mayar da hankalinka wurin neman arziki. Na faɗa maka wani sirri, mata ba su da wani tashin hankali wanda ya wuce su ga wanda suka yaudara kuma wanda suka ƙi karɓan soyayyarsa a waye gari ya yi kuɗi. Allah ya sa mu dace.